sai dai za mu ƙaddamar da tambayoyi kamar yadda aka saba. Akwai cikon tambayoyin jiya, bari mu ƙarasa su a gurguje. Waɗansu sun ga tambayoyi ne wanda aka turo ma ɗan uwa Mubarak maimakon a takardu yake kawo min su a rubuce, amma mutane sai turo tambayoyi suke ta WhatsApp ɗina da zummar suna so a karanta. To a gaskiya tambayoyin ba zai yiwu ba ya zama to kan cewa an amsa su saboda yawansu. Tambaya ci gaba da tambayoyin jiya, tambayoyi akan zakka, cewa shin akwai zakka akan pension, pension contribution, abinda mutum yake bayarwa daga cikin kudinsa domin a bashi na ajiyar fansho. Tun da kudinsa ne yake ajiya, akwai zakka akan wannan. Zai rinka zuwa yana tambayar su PFA wanda yake basu, wanda suke karban masa kudin, akan cewa nawa ne kudinsa yanzu, don in tashi fitar da zakka ya hada ya fitar da su. To jawabi shine kan cewa babu zakka akan kudin fansho har sai mutum ya karbe su tukuna, saboda doka ta sa baka da iko akan su. Ba ajiya bace wanda yake zaka iya zuwa ka ce a baka kudinka, kuma ba ma kudinka bane kai kadai. Akwai abin da yake ma'aikatarka su ne suke akwai kaso da suke bayarwa, saboda ka bayar ne, ma'aikatarka ma ta bayar. Kuma akwai halin da zai zamanto ma kan cewa za a haramta maka pension da baki daya, dan akwai wani hali na korar mutum daga aiki wanda hatta pension nasa ba za a bashi ba. Akwai irin wannan. To don haka kaga kenan ba za ka iya cewa mallakar ka bace 100%. Saboda haka mu'amalar da ake da waɗannan kuɗi na pension shine mu'amalar abinda ake ce ma almalul mustafad, dukiya fa'ida wadda aka baka. In aka baka dukiya fa'ida, to za ka jira sai shekara ta kewayo, abinda ya saura na dukiyar sai ka haɗa shi da sauran kuɗinka ka fitar musu da zakka. Wannan shine ake a dukiyar da ake raba ma musulmi tun zamanin khulafa. A zamanin Sayyidina Umar ya fara yi, lokacin da aka yi D1. To a zamanin Sayyidina Usman ya shahara, ana kawo malul mustafad, kuma yakan ce duk wanda yake da bashi, to duk wanda ya san bashi da bashi, to gashi nan idan an bashi ya fitar da zakkar dukiyarsa. To saboda haka an san cewa almalul mustafad ana biyan masa zakka, kuma mafi ingancin magana a bisa sabanin sahabbai, kauli biyu ne waɗanda suke cewa daga an baka za ka fitar da zakkarsa, da kuma dukiya za ka yi mu'amala da ita mu'amalar malul mustafad. Sai ka jira sai shekara ta kewayo ko lokacin fitar da zakkarka ya zo, sai ka hada da sauran dukiyarka ka fitar masa da zakka. To sannan sai ya ce shi contribution na fansho ya kasu kashi biyu, akwai na dole, akwai voluntary. Idan akwai zakka akan pension contribution, akan duka biyun ne ko guda ɗaya, sawa'un na dole ne ko na voluntary din ne, wannan shine bayani. In an baka sai za ka yi masa mu'amalar malul mustafad ne, sai ka jira shekara ta kewayo. Sannan me hukuncin zakka akan bonds, treasury bills da makamantansu. Bonds da treasury bills wanda ake da su takardu ne na riba. Bond shine wato takardar alkawari da bashi ya karɓi, gwamnati ta karɓi bashi a wajenka da zummar za ta biya ka bashinka a lokacin da wannan bond ɗin ya cika shekarunsa ko ya cika lokacinsa, tare da riba, tare da fa'ida, ita ce interest. Saboda haka wannan dukiya ce wadda take ta riba, na haka amma duk da yake ta riba ce sai ka fitar masa da zakka. Bai halatta musulmi ya aje kudinsa a cikin bonds ba. Yanzu a maimakon su shine muna da sukuk su ne wanda za ka iya aje kudinka a ciki. To kuma sukuk idan na gwamnatin tarayya ne, sukukun tijara, kamar kudin haya ne, domin ka sai masu sukuk din sun gina hanya ne, sun ba mu gwamnati haya, ana biyan su kudin haya. Saboda haka a sukuk za ka ba da zakka akan kudin da aka baka, kudin hayar da gwamnati take bayarwa duk wata 6, shine za ka fitar masa da zakka in ya hadda lokacin zakkarka. Amma asalin wato jarin da ka sai sukuk din da shi, tunda kamar ka sai gida ne ka ba mu gwamnati haya, shi ba za ka fitar masa da zakka ba. Amma kamar sukuk na bankin Taj Bank, tunda shi sukuk ne wanda yake na kuɗi da ake juya shi za ka fitar masa da zakka a uwar kuɗin da kuma ribar gabaki ɗaya. Amma idan sukuk na ijara ne,
kamar na gwamnatin tarayya ko kuma kamar na family homes, wanda shi ma wani kamfani ne da gwamnatin tarayya ta kafa shi, wanda ake gina gidaje. To duk wannan sukuk din an gina su ne akan haya. To dukkan sukuk da aka gina shi akan haya shi babu zakka a kansa. Treasury bills shi ma nau'i ne na bashi da ake bama gwamnati da ruwa, shi ma bai halatta musulmi ya mu'amala da shi ba ya mallake shi, amma in har mutum ya mallake shi zai fitar masa da zakka akan uwar kuɗin da kuma coupon ɗin ribar da ake bayarwa, duk sai ya fitar musu da zakka. Sannan menene hukuncin zakka akan filaye da gidajen haya? Wannan nayi bayanin su kan cewa babu zakka akan filaye da gidajen haya. A filaye babu zakka akan su, sai dai in ka saye su kana juya su a matsayin wato hajar tijara, to shine zaka fitar musu da zakka a bisa bayanin da muka yi, in ma wato ta hanyar ihtikar, wanda in ka sayar zaka fitar musu da zakkar shekara ɗaya, ko kuma wanda kake juya su ne cewa duk shekara sai ka kimanta su akan kimar su kuɗin da zaka sayar tare da kuɗinka, sai ka fitar musu da zakka. Alaikum salam. Maganan shine ai dama abinda za a baka gratuity din da ake baka, amma wanda za a rinka baka duk wata shi wannan babu zakka a kansa, sai idan ya haɗu tare da sauran kuɗinka. Albashi babu zakka a kansa, amma makudan kuɗin da za a baka gratuity, kuɗinka na salama, shine in aka baka za ka jira sai shekara ta kewayo sai ka haɗa su da sauran kuɗinka sai ka fitar musu da zakka. Alaikum salam. Na'am. Treasury certificate da treasury duk suna ne na treasury bill, duk suna ne na ba ma gwamnati bashi ko ba ma kamfani bashi. Bonds din ma akwai na gwamnati akwai na kamfani, commercial bonds. Kamar wani daga cikin manyan kamfaninnika, kwanan nan wani kamfani ma ya fitar da bond cikin manyan kamfaninnika wanda yake neman bashi daga mutane don ya ci gaba da haɓaka jarin kasuwancinsa. Wannan bonds da wannan bashi ne wanda yake da interest a kai, so da haka za ka fitar masa da zakka akan uwar kuɗin da kuma ribar da aka baka, amma kuma akwai saɓan Allah, mallakar su zai zama to kana cikin saɓan Allah. Sannan wannan ya ce malam dan Allah ya ingancin wannan hadisin yake wanda Hakim da Imam Ahmad da Ibn Abi Asim suka rawaito, man arada an yahsa li dhi sultanin fala yubdihi alaniya walakin ya'khudh bi yadihi fayakhlu bihi fa in qabila minhu fadhaka wa illa kana qad adda alladhi alayhi. Gaskiya ban san ingancin sa ba, amma zan duba muku ingancin sa gobe sai in gaya muku. Sannan tambaya ta biyu, Allah ya ƙara dakta lafiya da nisan kwana fiye da na abbansa, amin. To da tambaya ta shine, inda liman yana addu'ar alkunut ko mai wa'azi yana addu'a, mamu zai rika yin tashi addu'ar ne ko zai rika cewa amin ne? Na gode, a sha ruwa lafiya. Mamu zai ce amin, haka aka ruwaito sahabbai suna yi yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake kunut, kamar yadda ya zo daga hadisin Abdullahi bin Abbas. Kuma wannan shine zai sa kai kanka ka yi tarayya a cikin addu'a, kamar yadda kuma ya zo a cikin tafsirin faɗin Allah ta'ala, qala qad ujibat da'watukuma fastaqima. Yayin da annabi Musa ya yi addu'a sai Allah ya ce an amsa addu'ar ku biyu. To bayan addu'ar ta annabi Musa ce kamar yadda Allah ya kaito mana, amma ya annabi Harun yana cewa amin, sai Allah ya kirawo addu'ar da matsayin addu'ar su biyu. Saboda haka wanda ya ce amin a addu'ar wanda yake jagorantar addu'a kamar shi ma ya yi addu'a ne. To sannan tambaya ta biyu, mu haifaffen Lagos ne kuma an ce muke aiki muna zaune da iyalanmu, yanzu Allah ya hore mana mun gina gidaje a arewa, mun raba mata ɗaya a Kano ɗaya a Lagos. Ya halatta in mun zo Kano mu yi ƙasaru tunda ba zama muke a Kano ba, sati 2 ko 4 muke yi mu koma a sha ruwa lafiya. Duk inda mutum yake da gida yake da mace ya zamanto gidansa, ba zai yi ƙasaru ba, sallar zaman gida zai yi. Saboda haka wanda yake da wannan yana daga cikin wanda ake ce ma wato masu gida guda biyu, wanda yake da gida guda biyu ko ina ya je zai yi ƙasaru, ba zai yi ko ina ya je zai cika sallah, ba zai yi ƙasaru ba in dai mutum yana da mata a wajen. Idan mutum ko kawai gida yake da shi fanko amma ba shi da mata, to a nan shine a wajen Imam Malik
ba zai yi kasaru, ba zai cika sallah ba, zai yi kasaru a matsayin matafiyi ne, tunda abin izina da shi shine mace wadda za ta yi wa mutum hidima. Amma shi ma ihtiyatan, mutumin da yake in zai yi tafiya ya san gidansa zai tafi, ko jaka ba zai dauka ba, tunda ya san yana da duk abin da yake bukata na kaya da kayan sawa da masu masa hidima, baya bukatar wani abu ya dauki wannan a matsayin gidansa, shine al-ihtiyat. Ko da ba shi da mata, in ya je ya cika sallah, wannan shine yafi a zamantowa a cikin shine yafi tsantseni a gare shi. To sai tambaya ta ƙarshe cikin 'yan uwa da suke sauraron karatu daga China, wannan ya aiko ya ce Allah ya ƙara wa malam nisan kwana mai amfani, Allah ya ji kan hajiya da sauran iyayenmu da suka rasu, amin. Ce ina da tambaya game da monetization na YouTube channel, ma'ana idan mutum ya buɗe channel a YouTube yana ɗora video wanda ba haramtaccen abu a ciki kamar kiɗa da waƙa, har ya samu mabiya mutum 1000, to YouTube za su rinka sanya talla a cikin bidiyo ɗin nasa, wanda hakan zai sa suke biyan shi wani kuɗi na musamman. Mutum na da damar zaɓar category na irin tallar da za a ke sakawa a kan bidiyo ɗin nasa, amma wannan baya hana su saka tallar da ke ɗauke da kiɗa da waƙa ko mata da ba su rufe jikinsu ba. Tambayar a nan ita ce, menene halaccin wannan kuɗin? Allah ya saka da alkhairi, muna sauraron ka daga nan China. To wanda wanda aka sa talla ta fuskar amfani da bidiyo ɗinsa kuma ake biyansa a kan tallan da aka yi a kan channel ɗinsa, to wannan ya halatta ya ci. To amma wanda ya zamanto cewar yana ci ne daga abin da yake lahau kamar waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe, to wannan mahallin nazar, abin a tsaya a duba ne, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cin kuɗin wato mace wadda aka ɗauka mai waƙa, wadda take waƙa ana biyanta, ya hana cin wannan dukiyar. To amma shi za a iya cewa ba ai waƙar ake biya ba, tallan da ake yi shine abin biya. To ala ai halin dai akwai nau'i na shubha a cikin irin wannan kuɗin da za a rinka bashi na wannan tallan, wanda yake ya kunshi irin abubuwa waɗanda suke na munkari a ciki. Don haka tsantseni shine in dai an bashi ya rinka yin sadaka da wani bangare na kuɗin domin ya fita daga cikin uhda, domin in ka kalla ta wani janibi zai zamanto zahiri wato hidima ce wadda take karɓaɓɓa, tunda channel ɗinsa ne kuma an yi amfani da shi an kai ya zuwa ga mutane sama da 1000 wanda suke wato bibiyansa. In kuma ka tsaya ka duba abin da ya kunsa na munkarat, wanda daga ciki abu ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nassi akan cewa kada a ci kuɗi wanda ya zo ta wannan janibin, duk da ba shi waƙar ita ce yake sayarwa ba, yana sayar da wannan abin ne, amma wasilar da aka bi wajen janyo hankalin mutane ya kunshi wannan munkari. To sai ya zamanto kan cewar akwai nau'i na shubha, kuma wanda duk ya bar shubha ya tsira da addininsa da mutuncinsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Na'am, bismillah al-rahman. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.